ai wani garin zan gaba daya kurin ina ji ina gani an mana wannan haramben in zauna mai abbati ai wannan bai dace ba. to abin da nake gaya maka kenan ni yanzu ma neman shi wannan ban Allah nake yi dan dolo sai yi ma ko baya gida Bari a je gida sai a kira mu. to je ka Allah sha yana nan ga dan takara na mutunci saboda Allah an zo an dauki wani dan takara ta ma a wani gari lungu to ni billahi ladi barin garin nan gaba daya ba ni ba karamar hukumar Allah ya taimake ni na bar wannan karamar hukumar ne da ce ai kenan ni hedin ji ta labarai billahi ladi da Allah zai taimake ni in je kama gari ai shi kenan ni gari yamin daidai billahi ladi yawa ya magana yawa abati yana zuwa nagode fa nagode to abati Allah ka tara saduwa nagode fa nagode amin summa amin wallahi ta yi ma billahi ladi yazo ya ce ba za ki amma ko ba za ki ba yadda na dauki niyya billahi ladi ba zan fasa ba alquran ba zan fasa ba an ba wanda bai san darajar mutane ba wani karamar hukuma saboda Allah ina wanda karamar hukuma a kai hitan wani lungu saboda Allah ai mu ba toman ne ya rasa takara mu muka rasa takara ai alquran dan dolo barka da yana ga ka tsaya da kaya a gaba kana ta basifa wallahi ka ganni nan ranka ta kaf nai na baro gida gaba ɗaya nan ka ganni nan wannan ka wallahi barin garin nan zai ba ni ba wannan karamar hukuma wanda nake wa a karamar hukumar nan dan takara ta nawa Ahmad Thomas an samu matsala daga can sama an mana baba kere billahi lazi sufi na can haka ya je mana katankata na ya je karbe mana takara to shi yasa nake so ni ka gani nan a karamar hukumar nan ta mako ba ni da kowa in ba Ahmad Thomas ba to ba yi bane dan takara ba kaga garin bagarin to ina to shawara zan baka ni ba inda zani ni ma ne ma zan tafi ka je gida ka ji ko ka je gida kawai ka hiriyo mutum ina ari ba inda zani ina nan ba zan yi sikiyar maciji a yayi ba za ka saki maciji a yayi ba bare bakwa shawara nake baka ba umarni ba ka je ka shawarta mai iyalinka in Allah ya taimake ka billahi lazi muka yi wannan fitar alqur'anin Allah zamu waraka ni ba inda zani ina nan in ma ka zo ka tafi da ba inda zani ina nan wa ka tsayawa a karamar hukumar wa na tsayawa ai har yanzu dai ina tare da Alhaji Lawa haka ne ni ma na san shi ne waraka ta amma dai kana gani da yadda aka yi mana dakila aka ce ba hi bane dan takarar nan ba yanzu idan muka zauna a wannan karamar hukuma wa gare mu wanda aka bawa a karamar hukuma bai san darajar mu ba aiki nawa muka yi sai sun saba bai yi mana ba bare bakwa to ina ga maka ka je kai wa kanka kiyamar lalle ka zo ka tafi ai duk da haka Lawa Ahmad Thomas daga Sawata ka ya kira mutane guda 50 samari guda 50 ya ba su haƙuri akan wannan abun ni da haka ne ba inda zani haka ne ba inda zani ina nan haka ne ni ma ban raina ba abin da yake amma ni zan yi gaba saboda Allah saboda ni ciyaman nakewa kuma tunda ciyaman dinnan baya karamar hukumar nan in na zauna a wannan karamar hukumar na samu matsala wallahi na samu matsala ba za su gamu da daraja abinda nake gaya maka ka zo mu tafi ne ina nan ba inda zani to shikenan Allah raka taki gona haka zaka ce mu haka Allah kiyaye ni ba inda zani ina nan ba komai Allah kiyaye amin Baka dangada. Akwai mun fito zaben ciyaman. Aikin banza ka ci karanci dai kana aikin banza. Assalamu alaikum. Amma alaikum Ba jauro ne inda. ina gajiya. Ba gajiya. A wurin lafiya. Ya gari. Na gajiya. Da aiki. Da godiya wallahi. Masha Allah dama ni kare na kawo. To jiya yaron waje na ya zo ko? Ya zo. An nika war ba ko sisi ko? Gaskiya. To a ƙara hakuri dai ma jauro ne da kama wannan yau. Ai dan dole ba zai yiwu ba. Haba man jauro. ba zai yiwu ba. Haba dan dole. Ai hakuri ba jauro. Ai ma dan dole na dana aikin nan haka nan. In ka ga za ka bani kuɗi ka bani. Abinda nake so da kai ka koma da wannan in dai babu kuɗi. Haba man Nan sadauki yayyai ka zo ku tafi. Kaki kace kai ba za ka rabu da sadauki mun shan wahala ne. Ka rabu da shi. To yanzu ba ga hiba kai wahala ta same ka. Haba man jauro. Ai hakuri kana hakuri man ai jauro. hakurin da ya kare. Ai in ka ga nayi wannan hakurin an biya ni. Dai sai da nayi ma guda 17. Saboda kan da kuɗi to in babu ka koma ka je can ku kai ba ka da dutsen buga? Ba ku da dutsen niƙa na hannu? Babu. Ka je to yi kenan ka je ka tattauna ka rike tattauna
zauna mata kana furtawa. Ya kuma mai ba zan yi ba nace ba zan yi ma ba. Dole ne wai nace ba zan yi ba. Fita mai ta ban guri. A haka kawai. ba komai rayuwa ce. Zaka zo ka dame ni? Ba zan ba dole ne. Sai na maka. A ya zaka zo ka dame ni? Ba na son wannan wulakancin. A injin ka kona. Kar masu gaba, Dangada, kai faruwan ka ga masu zamba. dangada, Allah ka sa a gaban ka danga da ikon Allah mulkin ka ba shirka kake ba. dangada, Ba ka da abokin yin fada ko gida ko daji danga da dole mi mamara ba. dangada, Duk wanda ya yi shukar da babban abinci da gayya ya san ba zai taɓa yin tsiro ba. dangada. Haba mai gida wannan wani irin kabilanci ne ka shigo gida da mutane a cikin gida ko sallama ba za ka yi ba. Na fuskanta tun da Ahmad Thomas ya rasa wannan takarar tashi. Kwata-kwata kai ka ɗau kowa a garin nan abokin gabar ka me haka? To ke ki rabu da ni mana. Haba dan Allah. A wajen ba a banni ba a gidan ma ba za a banni ba. Ya yake son da yi. Tun da aka ce Ahmad Muhammad Thomas zai rasa kujerar nan gabaki ɗaya ni hankali na ba a kwance yake ba. To ai komai na Allah ne. Allah ne bai bashi ba. An ce kai ma ka fita ne. Ka ce kai ba ka fita ba. Nan abokin ka ya zo ku fita ka ce kai ba haka yi sakin miciji a ciyayi ba haka ya tafi ya barka gashi na yanzu ka saki micijin a ciyayi ai. Kai. Harkar garin nan sai dan garin nan. Me za ka yi? Ai ko ba za ka? Ina. Ba zai yi ba. Ina. Uwar garken za ka kama mu? Me za ka yi min da tunkiya? Kasuwa za ta ci. Wace kasuwar? Dan batta. Ai ku ba ta yi. Ko nan da kofar gida ba ta fita ba. Idan na je na so kayan gwari haka na zo na kakkasa na sayar aikin ga ya fa. Ai ko gwara za ka yi ba gwara ba da tunkiya ta. Uwar garken ma guda za ka ɗauke ka fita da ita. Ai ko ita ba ka ɗauka ba barantana ita. Haba. Ki taimaka ki bani mana anje. Ba fa za ka fitar min da tinkiya ba inda za ta. In za ka yi gwarin ka je ka nema a wani gu amma ba da tinkiya ta ba. Abin haka ne nan? Haka ne. Tun da dai abin haka ne nan. A gidana a cimin mutunci abin da dina ko ina ganin kayan gidana tun da ba a kan ci gaba a gidan nan. To kafin in daki ba gidan nan. Na ji amma dai wannan dai ba za ka bar gidan nan. Ko ƴan garin da kowa sai ya ji mu. Sai dai a ji mu amma akan wannan dai ba inda za ka yi. Shi ke Abdulsalam Ahmad jigon mu dan romo ya yarda inuwa fa'ida ne. Dangada, Kowa ya ce ba inuwa aikinsa ya ɓaci ƙarshensa dai da na sani ne. Wallahi Allah sai ta bar gidan nan. To shikenan sai mu gani. Gidan ta ko gidana. Ba sadauki. A'a. Kai ne? Ban dan dolo. Kai ne? Ni ne. Ya ka gani? Ka. Irin wannan mota haka? Ba mafarki kake ba. Ni din dai ni ne dai. Gashi na ga dahi. To ya akai? Man dolo kai har yanzu rayuwa ba ta sauya ba? Wallahi da ka ganni dai a hakan nan nake. Har yanzu dai ka ganni. Ka halaka iska. Ina gaya ma ka zo mu yi wannan tafiyar. Ka zo mu yi wannan tafiyar to ni dai ga tafiya mafarin arziki. Tafiya mafarin arziki. Ya ka gani saboda Allah. Gaskiya kai. Ga ƙanƙanariyar mota ga hula. Ka wallahi da ƙara haske. Ni ne dai wallahi Allah. Ilallahu rayuwa kenan. Ai ina barin karamar hukumar nan taka. Ina barin wannan karamar hukumar nan taka Allah ya taimake ni. Na je can na faɗa bagwai. Wallahi ina can bagwai. Allah ya haɗa ni da ɗan takarar chairman ɗinta kuma mai ci. Mai ci ne. Datta Inuwa Alhaji Inuwa Zangina ɗan gaɗa. Ko? Bare ma kuwa Alhaji Inuwa Zangina ai mai gidana ne. Abokin aikin darakta ne shi wannan Alhaji Muhammad Ahmad Thomas. Abokin aikinsa ne. Kai ne baka sani ba ka zo ka tsaya a karamar hukumar bakin ciki yana ta mama yana cinye ku gaba daya. Kin wani ba ga mun ba. Kalle ni ba dan Allah ba. Kai ba na gaya ma ka zo mu tafi mu ba karamar hukuma ka zo ka ce kai ba za ka ba karamar hukumar nan ba kai ba za ka saki maciji a yayi ba. To ni ga ni na je bayan ni me yasa ma ni na haɗu da ita. Na yi haɗiya yanzu haɗiya nake yi. To yanzu ya za a yi. To ni abu da zan taimaka ma da yi. Da dai Allah ya taimake ka kai mutumi na ne. Amma in ban da haka ba zan ba ko ba ce na samu mutum ɗari ina gama Alhaji Inuwa Zangina ɗan gaɗa ya ce a bayan ya haɗa da su ya ce in kawo a ƙaramar hukumata. Kai. Ka gan su nan? Ko ba ce ta naira. Wannan yanzu.
naira 10,000 za a ba da tallafi. amma fa na gode Amma abin da nake son ka da ka hirya ne mu tafi domin zan sama man aiki a wajen bayas ɗansa. ina dodar ainihin da garan mu wuce ma kawai Bayas ɗinsa Aminu Ibrahim kawai. Gogori. Zan sama man aiki a nan ɓangaren. to na gode Ka ji ko? to na gode Yawwa. to ina zan haure A'a mota ce ga kofa nan higa dan ba zan tayin buɗe ma ba ni ma na abu nan. Yawwa higa daga ciki. Madalla. Ma ciyaman na ya baka ɗan gata.